Salati kai zira marar adadi ka hada danka mai saji mai bakar gida mai kwanta cangashin na wankan ka wanda fa bai kura bai jarfata farata kas mai shegin dauke duba salamu alaika rasulullah salatin sahada ala ye zahau bai bawa zan wari ba shati jani da jiladi shan usuman fodiyo a gaba akwai gausu zamani barhama in ya sai duba salamu alaika rasulullah mun kai da tauraran karni jinin ma aiki dan asali mai ta gaba da rasulullah a zahirin sa da santa ina ka buba salamu alaika rasulullah rashigal kadu mazan fama salamu alaika rasulullah ya tike ruhin kudura yarje mani kai manzan Allah karshen kuliyar kuri na samun ka da kabar gaiba mai jure wautar bayi banta bajin ka ce turba dina ka wallahi tallahi da dai ba zai taba kai tuba salamu alaika rasulullah dare ba anbiya uka kam hada manzanni ba wari ba din daga adamu har isa waye mai risi da mai su zamsuwa mai sitira manzan Allah bai kala da yansu da kwalla ba salamu alaika rasulullah ya mutawatiru albaqi mujammil sanu uban wai muktadiru manzan Allah uban kadari karshen matsayi ki mai babar halala kawo fahimta ta nauyi kai ga ka baba Allah ba babu mazira ba kai ba salamu alaika rasulullah kai ne guci kowa kan sulku ma minus ba zai rana ba abika a yarda da kai dole ai kowa ma dan Allah ba ba dan baba da takalman ka ka hau arshu waya isa in ba kai ba salamu alaika rasulullah da Allah ka ke sai kallo biyayya dole gurin bai ka gagari nan ka gagari can fasihi din ka bun wahayi ka san Allah ka san farko ka san karshe da abu yayi ashe jibril hijabi da zuwan da yake ba a gano ba salamu alaika rasulullah
kamar kasba ba wani mai igiyar girma da ba kai ne ka alamai ba sha maula manzan Allah ba a zuwa ba a dacewa galabin jiman gaular ka ta zan a jarida ya mu ba mai sauki ba salamu alaikum rasulullah wa ya isa Allah yayi mai aiki annabi ai sai kai kana nuna mana babu ya shi yana nuna mana babu ya kai waya al'amarin yake ne waya kun san wani shi ko kai wannan amsar tai nauyi sanin da ba dai bayi ba salamu alaikum rasulullah ka kula fahimta da mai ita a cikin kadarin ka ma aiki da guda kake sai tsadar ne ma ta taka ake a dare rana sha soyayya maulana annabi sanno madafana mai doda do manzan Allah da gaskiyan gaskiyan uban kowa salamu alaikum rasulullah babu gaban sa fa sai baya uzo gura kano mai shaduwa farko bai fare ba ba ku ba zai karshe ba shi da duba ba arin kai ta zaduwa ya fi gaban bai kaiwa ba so fara annabi jiwa shi ke mulkin mulkin du bai taba nuna dagawa ba kun hakuri karshe da shi bai taba rama mugunta ba bai gyara balle ya ba dan shi ba ajiz mai kyauta ne almu'udi mai dumbuza bai kyugu ba bai shakuwa baya kyatsa da hamma bai taba kuda yawa kyakya wanda ya karyata kyau ya cika cuk bai tauni ba annabi ya fi gaban aduwa bai taba gyaran fuska ba shi ke haska ka du haske shi ba na takuni ba ƙaryar rana ta haska shi ta haska in ba takuni ba kana zuwa a wajen tafiya bai taba tayar da kura ba bai waige domin kallo dan ba da ido ba yake duwa mai tsauta manzan Allah gidansa bai taba yi